Me sauraro idang mana ne purpose ko nanta sha karena subscribe sana karena karena domin ci gaba da sauraro dara dan shirye-shirye mu da zarar mun dora ina masoyan Umar M Sharif ina masoyan waƙoƙin Umar M Sharif ina masu kwaikwayon Umar M Sharif ina wanda suka saduda a Umar M Sharif ina masu ra'ayin zama Umar M Sharif ina masu masabokin sa suke burge su ina kuma wanda shi kan shi Umar M Sharif salansa ne yake burge su to idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin ci gaba da samun dara dan labarai ga wani hoton Umar M Sharif nan a wannan fuskar bidiyon kamar yadda kuka ganin wannan hoton wani hoto ne na fuskar wani bidiyon waka da Umar M Sharif yayi mai suna Party akwai wakar Umar M Sharif mai suna Party wakar da ta bugu kuma ta yi gogayyar ita wanda suke dangane wanda suke da dangantaka da Party ko a masoyiya ko a kawa ko a yaya kai har da ma'uwa Umar M Sharif ya yi waka a Party ya yabi Party ya yi bege Party Party ma'autar mata domin kasancewa da mu don jin karshen wannan labaran ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa mun gode.